So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ban gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wani lokaci. So da farko ni sunana Muhammad kamar yadda kuka sani mai da yawa daga cikin ku sun fi yawan kirana da Master Leader Editors. So a yau ma na sake dawo muku da wani sabon hoton da muka zo muku da shi a wannan karon shine wannan. Yau a saman wannan hoton ne zan muku bidiyo mu gwada muku yadda muka hada shi ba. Insha Allah. Ni na mai zuciya ma. Kwana biyu kun gane shiru ban fito ba amma cikin ku babu wanda ya min text ko wani comment shin ku lafiya. Yani za ku yi hakan ga mana. Ko abubuwan da muke nan ga yi ba sa nan ga burge ku ne. Okay insha Allah mun bar wannan wasa kawai mu je yanzu biskan PixArt mu gwada muku yadda za ku haɗa wannan hoton. So wannan background da muka dora biskan wannan hoton za ku same shi a ƙasa ga wannan bidiyo cikin description below insha Allah. Za ku iske link ɗin shi da wani effect da muka yi amfani da shi cikin wannan bidiyo dukkaninsu za ku same su a ƙasa ga wannan bidiyo. Ok, Inch'Allah. Merci. Psychobit Production. Psycho et le rap, ça ne fait qu'un. Psychobit Production.
B3